Shugaban Muhammadu Buhari talakawa suna ta kawo korafin tsadar man fitar da kuma yunwa a Najeriya. To me za mu yi? To fa bari mu koma bangaren talakawa. To kai yanzu da shugaban Muhammadu Buhari da budurwar ka Aisha wanne ka fi so? La ilaha illa huwa tafi wayewa. Tafi wayewa. Aisha waye yake. To fa ina ji Allah gyara amma kuma me za ka ce akan mutum da shugaban Muhammadu Buhari yake yi a Najeriya? Kira zo wannan yazo indo muka ce baba ai wake da ka ba. Nake baba akwai yunwa. Kai ga baba yanzu ya ware. Ya da su yi zina mu ya ban a cikin yunwa. Shekara ta biyar alkurani yanzu na yi guri likita ya ce ruwa nake bukata. To fa wani sabon labari amma kuma ledar ruwa kuma guda nawa yake kana so? Ya ce na ce leda nawa yake ka ci wannan leda hai gala. Fa mun gode da wannan bayanin. A bari da za ka ci akan mutum da shugaban Muhammadu yake mana a Najeriya. Da fiki ne baya kauna ya bana kaunar sa. Wannan fa zai kira ruwa. Wani gaba. Me za mu ci? Me za mu ci? To, da kuma mene kuma damuwanka akan mulkin shugaban Muhammadu Buhari? In muka balle ko namu ya kare fa yau ba ni da abincin dare to billahi lazi na makota zan shiga. Zan fara haurawa na makota kamun mu dallako kansa. Fa, mun gode da wannan bayanin bari mu koma kan a cikin abubakar ne ya baka sha'awar tsayawa neman takarar shugaban kasa. Min ci gaban ƙasar mu Najeriya. Idan Allah ya baka sa'a me za ka yi ma 'yan Najeriya? Kirkiro ayyukan yi a ƙasa Da kuma me? da hada-hadar kasuwanci da kuma sanin ya kamata. To a cikin abubakar mu ma haka muke fata. To fa bari mu koma cikin shugaban Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari me za ka ce kai shi ba ka ce komai ba. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Amma kuma me ka ga ma 'yan Najeriya lokacin da ka zo kafe? In aka ce za a koma a bincike to ba abin da za a aikata. Ne yanzu dai Najeriya sai a cikin abubakar. To gaskiya wannan maganar taka na ɗauke ta da muhimmancin gaske kuma ba zan yi wasa da wannan magana. Ke kuma me za ki ce akan neman takarar da cikin abubakar a Najeriya? Allah isa haka shi ya fi alheri.